'Yan uwa barkanku da shigowa wannan dandali. Ina muku barka da zuwa. A yau mun zo muku da darasi ne yanda za ku yi downloading na bidiyo ko kuma hoto da yake kan Instagram. Da yawa mafi yawanci mutane kan yi tambaya akan shin ya zan yi in yi downloading ɗin hoto daga Instagram. Mutum yana kallonsa ba zai iya downloading ɗinsa ba, sai dai ya yi screenshot. Bayan haka bidiyo ma idan ya gani ba yanda zai yi, sai dai ya haƙuri ya bar sa a yanda ya gansa. To da farko kafin mu shiga ga darasin, idan yau ne farkon zuwanka wannan dandali, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura. To bari mu fara daga farkon darasin. Da farko za ka shiga Play Store. Da zaran ka shiga Play Store sai ka shiga searching, sai ka rubuta past save ɗin nan. Da zaran ka rubuta shi sai ka danna search. Kana danna shi zai nuna ma alama haka, sai kai clicking kansa. Da zaran kai clicking kansa za ka ga ya buɗe maka haka, zai nuna ma download. To da yake mun riga mun yi downloading ɗinsa a waya, to kawai danna buɗe shi za mu yi kawai. Sai ka buɗe sa, da zaran ka buɗe shi zai nuna maka feji haka, sai dai ku yi haƙuri. Fejin application ɗin free ne, shi yasa zai dinga nuna muku tallace-tallace na abubuwansu. To da zaran ka buɗe zai nuna maka abubuwa kamar haka. Za ka ga na Instagram, sai kai clicking Instagram. Kana buɗe shi zai buɗe ma, sai ka danna ka saka email address ɗinka nan da ka buɗe Instagram da kuma passport ɗinsa. To da yake ni na riga na yi login tun farko a kansa, to ba sai na sake sawa ba. To da zaran ya buɗe maka haka, idan kana so ka yi downloading ɗin bidiyon, to za ka yi clicking akan wannan bidiyon haka, misali gashi. To da zaran ka danna shi haka zai nuna ma wani abu anan. To sai ka danna fast download ɗin. Kana danna fast download ɗin zai nuna ma zai downloading. Gashi nan yana downloading a sama. Gashi nan yana downloading. Gashi nan yana downloading. Da zaran ya gama downloading, idan ka je ka duba cikin hotunanka ko galarinka za ka gan shi, ko cikin videos ɗinka. Haka ma hoto, idan ka dawo kai clicking kansa, misali ga wannan hoton bari mu gwada da shi. Kai clicking kamar yadda ka danna hoto bidiyo, to shi ma haka zai buɗe ma, sai ma downloading. Gashi nan a sama, shi ma wannan bidiyon ne yake zuwa. Za ka jira shi, idan ya gama na bidiyo za ka ga na hoton ma ya hau. To wannan bidiyon ya yi complete download. To da yake hoto bai da nauyi, shi har ya riga ma ya yi download ɗinsa. Gashi nan yana yi afwan. Gashi nan yana yi completed. To da zaran ka hau gallery za ka ga wannan hoton, ko kuma ka hau video za ka ga wannan bidiyon da ka yi download ɗinsa. Wannan shi ne a taƙaitawa yadda za ka yi downloading na bidiyo ko hoto a Instagram ɗinka cikin sauƙi da sauƙaƙawa, ba tare da ka sha wahala ba. Sai anjima ku.